Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shirin na mai albarka. Suna na Sadiq Sali wanda ka fi sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau na zo muka da wani sirri na Play Store. Da yawa ka yi downloading application baka san inda suke ba. Duk application kasancewa duk ran da ka bude email ɗinka, duk application da ka yi downloading a cikin email ɗinka ko ka goge su a wayanka suna nan a Play Store, please sun aje masu. Alal misali kana neman wani application kace ka ina taɓa amfani da application kaza na ji daɗinsa sosai, na manta sunansa amma in na gan hoton shi zan iya gane sauransu. Haka kai tsaye zan iya nuna maka yadda zaka je ga wayannan application ɗin ko zaka sake downloading. Duk wani application da ka taɓa downloading a Gmail ɗinka zaka same shi a wajen, ko ka goge shi a wayanka ko ka canza waya so nawa zaka ringa samun shi a cikin wannan. Ina ta da kai da Allah in baka mana subscribe ba, da Allah ka taimaka danna mana subscribe da karawa ta fito da Allah ka danna all. Zaka iya follow ina a Instagram, zan aje link Instagram ina a description. Haka za mu shiga Play Store kai da nuna maka wannan sirrin. Na farko shine zaka shiga Play Store kamar haka, zaka inda zaka wanka wani ga kai nan inda zaka akwai hoto na ga hoto haka, sai ka danna wurin kai tsaye. Kana danna sai ka zo inda aka rubuta management apps and device, sai ka danna shi kai tsaye haka. Sorry ba ma shi na danna aka, sai ka danna shi kai tsaye. Kana danna da yanda alal misali ka san yin kullun rayuwa ana yin samun updating abubuwa da yawa kamar yadda ka san shi a da ya ɓace. To haka shi Play Store ka san kullum suna ƙara canza abubuwan su ne, suna yin updating, suna yin sabon abubuwa. To haka wannan karan sai suka update din shi, yanzu haka ya sa ya ganshi kawai sai ka danna sai ka taba wayan naka haka kamar haka yanda ka ga inda na taba hannuna ga wani digo haka, sai ka ja shi haka ya wuce. Kana wuce haka sai ka gan shi na wayannan yanzu wayannan already suna kan wayata. To ya za a yi sai ka danna inda aka rubuta Sloan in, sai ka rubuta ya ga inda aka rubuta not Sloan, to sai ka danna shi kai tsaye, sai ka danna shi haka. To wayannan application su ne application na yi downloading su a wayata gaba ɗaya, yanzu babu su akan waya, amma na taɓa downloading wayannan gaba ɗaya da sauransu. Na taɓa downloading su da yawa, ni ga wani ma ina neman shi dama, ni wannan da neman shi ma nake yanzu bani da mashi. Kaga yanzu da zuwa ga sai in download in shi, tunda dama can bani da shi ina neman shi ne ma. To application yana da billboard. To haka zaka iya zuwa haka ka ga ta irin application da kake so da sauransu, haka za gan su da yawa ga su nan. Wayannan duka na taɓa downloading su a wayata amma yanzu babu su a ciki, babu su yanzu a cikin wayan gaba ɗaya. To haka kawai za ka yi da irin wannan, kawai sai ka da irin wannan sai ka danna kamar yadda na yi downloading wacce haka za ka yi downloading application. Ka irin application kaza nake nema, kawai bari in danna shi da sauransu. Ka gan su ko ka gan su da yawa, su haka za ka ringa ganin su da yawa, sai wanda kake so, sai wanda ka in ka gan za ka iya tuna hoton application shikenan. Ka gani yanda yake ko ka gan su nan. Dan wayan tana da kai da Allah, wani bidiyo ya burge ka da Allah ka taimaka da mana like, da garwa ta fito da Allah kai mana subscribe, da garwa ta fito da Allah ka danna all. Mun gode sosai, sai mu haɗu da bidiyo insha Allah.